danna subscribe sai ku danna kan ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku. Sunana Umar Muhammad. To, yau za mu ga yadda ake amfani da Stack VPN domin yin browsing da layin MTN. Stack VPN dai yana ba da data kusan megabyte 50 kullum. Da fari abin da za ka yi sai ka downloading application ɗin, za mu ajiye muku link ɗin a ƙasa. To bayan ka sauke shi sai ka zo ka buɗe datanka MTN kenan. Sai ka shigo Stack VPN. To idan ka shigo yana iya yiwuwa ka gan shi a haka. Sai ka danna sai ka sa shi MTN 50 MB daily. Idan ka sa sai ka danna tsakiya. Sai ka yi haƙuri ka jira shi. Yanzu da yake yamma ne mutane sun ɗan yawa, ba dole yayi da wuri ba. Amma idan ka ga bai yi da wuri ba kana iya yin haƙuri zuwa dare. Insha Allahu zai yi. To idan yayi za ka ga ya kawo talla haka a fiskar waya. Kamar yadda kuke gani ya yi connecting gashi ya rubuta. To sai ka minimizing wayanka, kana ka shigo browser ka ko PHX browser ko Chrome ko Opera, duk wanda zai yi. Sai ka shigo, sai ka fara browsing naka. Shikenan, mun gode, sai ku ba mu like, sannan ku share video namu ma abokanku, ku gayyace su ma su zo nan su joinin namu domin su rika samun duk wani shirye-shirye da muke yi na tech. Insha Allah, kada ku manta za mu ajiye muku adireshin da za ku sauke wannan Stack VPN a cikin wayanku. Sai ku yi marmaza ku sauke shi kafin lokaci ya ƙure. Mun gode, sai mun sake saduwa.